ake yin P2P a Bybit. To shi ma P2P Bybit kamar yadda ka ga na Binance shi ma duk principle ɗin ɗaya ne. So idan kana P2P akan Binance to ba abin da zai hana ka yin kai ba sai an koya ma wala kai P2P ka akan Bybit saboda duk abu ɗaya ne. So farko idan ka shigo Bybit kan nan homepage naka wannan menu sunan nan wurin nan. Sai ka danna mu wannan. Ka danna mu wannan sai ka nemi da P2P can. Sai ka taɓa P2P. To ka taɓa P2P to ya kawo ka kasuwa. A nan wurin zaka zaɓi duk macen da kake so kai kasuwa da shi daidai da yanayin aljihunka. Farko idan ka duba sunan macen din ga price din da zai sai, sannan ga quantity abin da yake cikin account nashi, sannan ga limit daga 1000 kaza zuwa 1000 kaza nawa zai sai a lokaci da. Sannan nan ka duba orders nashi kwata yana da 499 orders. Trade din da yake nan 498. Sannan kaga completion rate nashi 100%, bai taba bata trade ba, bai taba missing trade ba. Kaga wannan macen is reliable. So in kaga in eligible na it means kaga na baka yi qualifying requirement nashi na trading wanda za ka yi trading da shi ba, sai ka bar shi ka je ka samu wanda ko baka ba ya amince ya yi maka kai trading da shi no matter how your status is. So bayan idan ka zo ka samu mutum, bayan ka samu macen din jama sai ka zo ka dana buy. Amma kafin mu zo nan bai nuna muku nan ga buy ga sell. Idan buy za ka yi nan ka tabbatar wannan abun yana nan, idan sell za ka yi ka tabbatar wannan abun yana nan. Sannan nan gurin wajen changing currency ne ka tabbatar nan yana NGN. Sannan USDT nan wajen ka tabbatar yana USDT, ga USDC ga BTC ga ETH ka tabbatar nan yana USDT za ka sha. To muna so mu trading da wannan macen din, to sai mu zo mu taba kanshi. Ka zo sai ka taba buy nan ko ka taba kanshi, duk wanda ka taba ko buy nan ko kanshi nan duk wanda ka taba zai bude. To sai ka danna sai ka taba nan sai ka danna amount din da kake so. Sai yana so sai 50,000 sai enter buy. Ka jira shi zai yi makin akan yama payment, za ka ga notification. Sorry kai za ka yi payment a sai. Idan ka taba nan sai ka zo wajen pay now nan sai ka taba. Idan ka taba to ga bank details na shi nan. Amma farko kafin ka zo ka payment ka karanta terms and condition na shi saboda kai ka zo a samu matsala. Ka cin baka karanta terms and condition na shi ba za ka zo kai abin da baya so kuma za ku yi samu matsala da shi. Balle Bybit din nan mahaukata ne. Yanzu haka kawai za gani sun zo akan matsala kaɗan na gama za su sake mutum kuɗi. Su sa ka ya sami kuɗin ka. To you have to be very careful. Sai ka kwafi account number shi da sunan bankin sa a nan gudu sai ka je ka tura kuɗin. Idan ka tura kuɗin sai ka zo ka danna payment complete nan. In ka danna payment complete sai ka jira sa. Idan ka jira shi zai sake ma shikenan. To shi kuma na sell yanda za ka yi idan ka zo shi ma the same criteria da kai apply a buy za ka yi. Sai ka nemi wanda ya ma wanda ta ku ta zo ɗaya sai ka danna. Idan ka danna sai ka taɓa amount wannan. Idan ka taɓa amount da kake so ka siyar a nan sai ka danna sell. Ni ba sai ba zan yi ba zan danna. Idan ka danna sell ka jira shi za ka gani ko zai danna ma ya yi payment, za ka tura ma notification akan ce ma ya yi payment. To ka tabbatar sai ka je ka buɗe a cikin account naka kawo kuɗin ya shigo kafin nan ka zo. Sai ka dawo nan idan ya danna akan ya ma payment sai ka yi payment confirm ko release sai ka masa release shi kenan. Kasuwa ya kare tsakanin ka da shi. You have to be very careful in ba ka ba za ka rasa kuɗin ka. Wallahi mistake kawai zai sa ka rasa kuɗin ka. Masha Allah Allah samu dace. To kuɗin ka yanzu idan ka siya nan idan ka gama siyan P2P ka zai je funding wallet ne. To daga funding wallet nan sai ka ɗauke shi kamar yadda nan muku a bidiyon baya ka yi transfer na shi zuwa Unified Trading domin ka shiga trading ka dinga kwashe profit naka. Masha Allah Allah samu dace. Ya ake trading da Bybit? To na farko dai kafin ka san yadda ake trading da Bybit ya kamata ka san ya yake ko ba ka ba. Ka san yadda za ka yi navigating. Na farko nan shine homepage nan inda zai nuna wa homepage wannan menu da komai da wasu favorite tokens a nan guri. Sannan nan market zai nuna ma kasuwan ne gaba ɗaya a nan gurin duk coins inda suke kan Bybit zaka gan su a nan gurin da price nasu komai. Sannan nan in ka zo nan asset naka ne, wallet naka ne inda kuɗin ka yake aje, kaga nawa a nan kuɗi na yake aje. Sannan nan in ka zo wannan trade normal spot trade ne nan gurin, spot trade ne wannan kuma wannan derivatives ɗin nan shine wanda muke future trade. So anan ne inda zan nuna muku yanda za ka buɗe trade a nan gurin. To farko idan ka buɗe nan wajen sannan duk kama wannan page ɗin ba kamar trade, to ka tabbatar nan wajen saman nan yana USD PEP nan saboda wannan mode of trading muke USDT PEP ka gane. So nan gurin kuma akwai chart akwai trade. Idan ka taɓa chart nan zai nuna ma chart na pair da ka buɗe. Kana so kai analysis a ciki zaka gani tsarin da Bitcoin yake trading gashi nan. So nan kuma nan trade nan
shine inda zaka bude trading naka. To kaga nan 100x ne shine inda ake sa leverage. Misali yanzu let's say idan zan shiga kasuwa da dala 10 ko dala, let's say na ce na shiga kasuwa da dala 10 na bude da dala 10, idan na bude na sa times 10x leverage nan, to zai mun multiplying position na times 10, that means kenan zan shiga da $100 kenan. Ka fahimta ai, kamar wanda zai shiga da $100 wanda bai sa leverage ba, haka kai ma idan ka shiga da $10 da 10x leverage daidai kuke da shi. Zaka iya kai wannan naka leverage naka up to the maximum, amma ka sani cewa akwai riski sosai, saboda ba wai kana son kuɗi sosai ba. Tabbas leverage idan ka kaya shi zai baka riba sosai ko da kuɗi kaɗan, amma ka sani iya yawan riban da zai baka iya yawan loss da zai baka, so you have to use it wisely. To nan kuma nan wajen shine da zai nuna ma available balance naka a cikin unified trading naka. But kafin nan bayin nuna muku wani abu. Kaga nan wajen idan ka zo a wallet naka nan, idan kuɗin ka yana cikin funding wallet nan, to ba zai kai trading da shi ba, dole sai ka dawo da shi wannan unified trading na ƙasa nan. To idan za ka yi haka sai ka zo ka taɓa transfer nan. Idan ka taɓa transfer, kaga da from funding wallet, funding account to unified trading, sai ka taɓa amount da kake so ka kai shi. Idan ka taɓa sai ka danna confirm din nan, already zai tafi. Shi abin da za ka yi kenan. So bai mu koma wajen trading nan. To kaga balance samu ni abin da yake cikin unified trading na $500 ne. To in ka zo ƙasa nan wajen market nan, wannan wajen yanayin nature kalan kasuwan da kake so ka shiga ne, a market kake so ka shiga ko limit. Bai mu bude mu gani. Kaga ga market ga limit, su biyu ne yawanci muke amfani da su. Shi market yana nufin cewa yanzu idan ka bude kasuwa yanzu immediately zaka shiga. Idan ka gama sa setup naka ka danna confirm, immediately zaka shiga, instantly zai bude ma at the market price. Shi kuma limit order zaka saita price din da kake so ka shiga ne, idan ya dawo price na shi ya zo wannan price din da ka saita, to shine zai bude ma kasuwa. In bai zo ba har abada zai tsaya a haka, ba za ka yi loss ba, ba za ka yi profit ba, har sai ya zo ya yi ta rigayin wannan price haka. I hope kun gane. So nan kuma shine inda zaka sa nan, shine inda zai dinga nuna ma amount da zaka shiga kasuwar da shi da leverage naka. Let's say yanzu ka gani $500 ne a cikin account na available ba. To idan na zo nan inda zaka sa percentage na kuɗin da kake so, percentage na capital da kake so ka shiga. Let's say na ce na sa 5%. To 5% na $500 nawa zai zama kenan? Idan kai times 100 shine zai baka 2390 kaza 2393. To kaga ya bude mun position da 2393. To zai bani profit sosai, wanda idan ban yi amfani da leverage ba zai bani ba. Amma haka zalika idan loss ma zai bani, analysis na bai daidai ba, loss ma zai ninka shi sosai har so 100. Ka fahimta ya abin da nake nufi? To shine ya takaice. To nan kuma shine inda zaka set stop loss naka da tipin ka. Sai a signal da na baya, idan na bada signal ina sa take profit, ina sa stop loss. To duk number da na zo na sa ne take profit anan, duk number da na sa sai ka zo ka sa anan gurin. Haka nan stop loss ma sai ka zo ka sa anan gurin, bayan ka sa sai ka zo ka danna confirm. To bayan ka gama sai ta koman ka, idan long position ne kake so kai, to wannan green long ne shi zaka danna sai kai confirm. Idan kuma short position kake so kai, sai ka danna short, ka taba wannan jan sai kai confirm. Shikenan kasuwan ka zai bude. In market order, in kuma limit order ne zai shiga order yana jira kasuwan ka ya bude. Idan market order ne already kana bude za ka gan shi a position wannan da order ka. Idan limit order ne kuma ka bude kafin ya zo za ka gan shi a order nan yana ta yi gayi, za ka ga ya ƙara zuwa position nan. Kuma yanda ake taking partials da yanda ake setting break even a cikin trading. Yanzu misali idan na bada signal, wani lokaci ina cewa take partial, take 50%, take kaza, ko na ce secure your profit. Idan ina faɗan haka, abinda zaka zo ka yi shine zaka shigo kan position zaka nan wajen, gashi nan. Idan ka zo nan close buy in nan wajen close buy in nan shi zaka shiga. Idan ka taba, in na ce take partials, ko in ma na faɗa specific amount da zaka yi taking, sai ka duba nan gurin. Idan kuma ban taba ba, duk abin da ya ma kawai ka ɗauka. An zaka iya ɗaukan 10% ne, 25% ne, 50%, in 100% ma zaka ɗauka, duk dai ka ɗauka. To in ka taba ko ne ka taba, in ka danna confirm nan, in ka taba confirm already kai taking partial, ka ɗauki rabin profit naka. To in kuma na ce kai setting break even, to duk amount da na baka, break even din ba lalle bane a baka amount. Kawai abin da ake nufi da break even din, ka tabbatar stop loss naka ka matso da shi just above your entry point, saboda ka bai shi ta ya tafi freely without AX. Yanzu misali a ce let's say a ce na shiga kasuwa a nan gurin, to kasuwan ya riga har ya zo nan wajen, already ina cikin profit. To na yi taking partial na, sai na yi deciding bayin yi setting BE ko break even.
to wannan stop loss na inda na zo zan dawo da shi nan ko nan kai dai kai nisa da shi sama sosai saboda kai kasuwan ya dawo kuma ya zo ya ta yi gari na shi kaɗan just above your entry point zaka sa shi. So yanda zaka sa ta yaya zaka sa, zaka zo kan stop loss naka set TP and SL nan sai ka zo sai kai modify. Already anan entire position nan zaka gani ni na akwai dan setting issue shi yasa, amma entire position nan zaka gani already in ka sa stop loss naka nan gurin sai kai editing ka canja shi da break even din da muka sa shikenan kasuwan ka zai moving freely without a risk. Kai ga kai taking profit kuma kai setting break even, it means kenan ko kasuwan ya dawo ma ba za ka yi asara ba, in ya tafi ma it is in your favor. So thank you, I hope an gane kuma yawa cikin wannan bidiyon. Masha Allah.